السلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة مرساكي هدوة أولا مسلاتي من البركة مسلاتي جمعة نا بروفيسور أي غندو لكي أدن سابو أمو أكلا أجاه السوكتو إن دمكي تفسير القرآن ميجير ما أكوني إني تكيين كومة رمضان يو yau litinin sha hudu ga watan ramadan shekara ta 1442 bayan jawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga makka zuwa madina muna nan cikin suratul namli jiya mun tsaya aya ta 44 karshen labarin malikatu saba da kuma annabi sulaiman yau za mu tashi aya ta 45 kissa annabi salihu a'udhu billahi minash shaitanir rajim ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله قالوا اطيرنا بك وبمن معك قال قائلكم عند الله بل أنتم قوم تفتنون داما كما يدى مكة فدي أسرور مكة فائدة كاوة إنان kiswashi domin an nuna makafiran makka waɗanda suka yi ja da annabawa faga yadda suka yi ba su ƙarshen ƙwarai ba kuma alallashi annabawan annabi sallallahu alaihi wasallam alallashe shi an nuna mai cewa annabawan da aka kafin kai waɗanda suka ƙaryata su sun samu mummunan sakamako kaga issa malikatu saba da kuma annabi sulaiman ta nuna kyakkyawan ƙarshe gare ta da ta miƙa wuya ga annabin Allah haka har yanzu mutanen makka an ba su wannan kissan ne domin su gani su ma in sun ga dama za su iya koyi da malikatu saba ya kasance sun miƙa wuya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ba su yi jayayya ba ya kasance ba su yi yaƙi ba ya kasance ba su yi shirka da Allah ba sun yi da ta yi su ma su samu kyakkyawan ƙarshe irin nata da Allah ya yi ta yaba da Allah ya yi ta yaba mata don haka bayan gama wannan kissar sai aka zo da kissar annabi salih isa annabi salih ta wuce mu a suratul shu'ara Allah ya yi basinta da yawa a cikin suratul araf da cikin suratul hud a yadda ta zo ma a cikin sura da ta gabata suratul shu'ara ta fi yawa bisa ga ta zo yanzu don haka mun yi bayanin ta a wancan lokacin ba sai mun koma da irin waɗannan bayanan ba abin da muke so mu fahimta yadda Allah ya halakar da mutanen annabi salihu domin ba su tsaya suka yi mai biyayya ba su yi jayayya su ba su yi yadda malikatu saba ta yi ba da annabi sulaiman ita ta yi kyakkyawan ƙarshe su kuma ga yadda ƙarshen su ya kasance Allah ce walaqad arsalna ila thamud akhahum salihan walaqad arsalna ila thamud akhahum salihan kuma walaqad arsalna wannan aqafi ne ga waccan kissa da ta wuce walaqad atayna dauda wa sulaimana hukuma shine wanzu walaqad arsalna waccan bancin annabi dauda annabi sulaiman kuma shi ma mutanen annabi salih wacce shi ma annabi salih mun bashi shine walaqad arsalna ila thamud akhahum salihan kuma lallai mun aika zuwa ga samudawa dan uwansu salihu a suwata shu'ara satin da ya wuce da muna bayani mun ce dan uwa na me dan uwa na jini dan uwa na gari daya dan uwa na kabila daya don shi da Allah ya zo ga annabi shu'aibu ya ambaci ma'abuta bishiya bai ce dan uwansu ba don haka irin wannan yan uwantaka ba yan uwantaka bace da take kasancewa tsakanin musulmi da kafiri a yan uwantaka ce da take kasancewa yan kula da mutanen gari daya yan kula da yan uwa yan uwantaka ta jini ani ibudullah annabi salihu yace musu ku bauta ma Allah fa idha hum fariqan yahtasimun sai ga sun rabu biyu sun koma gida biyu suna husuma game da Allah ya ba mu labari a cikin suratul araf yace waqala al mala'u alladhina istakbaru min qawmihi lil ladhina istudhifu liman amana minhum ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbih qalu inna bima usila bihi mu'minun وقال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به
kafirun. Allah ya ba mu labari da suka kasance fariqani, wato suka kasance gida biyu suna husuma. Suka ce wadanda suka girman kai cikin mutane ne, qal ladina istakbaru min qaumihi lil ladina istuhifu liman amana minhum, wanda suka yi girman kai suka ce mu masu raunin su wanda suka yi imani cikin su. Atalamuna anna salihan mursalun min rabbih, shin kun san salihu manzo ne aiko shi akai daga ubangijin shi? Qal ladina istadafu inna bil ladhi ursila bihi mu'minun, suka ce abinda anka aiko shi da shi mun yi imani, mu mun yarda. Fariqa watan kungiya ta daya kenan, Allah ce fariqani sun kasu gida biyu, gida na daya suka ce mun yi imani. Wa qala alladhina istakbaru inna bil ladhi amantum bihi kafiruna, su kuma da suka girman kai suka ce mu mun kafirce mu abinda kuka yarda da shi, mun kafirce mu abinda kuka yi imani da shi. Wata annabi salihu da aka aika shi mutane sun rabu gida biyu, wasu sun yi imani wasu kuma ba su yi imani ba, sai kasance suna ta husuma. Masu biyan annabi salihu suna kiran wa'ancan zuwa ga daidai, zuwa ga bautar Allah shi kadai, zuwa ga yi ma annabi salihu da'a. Su kuma wa'ancan suna ta husuma, suna nuna ba shi ne daidai ba, ba aiko shi aka yi ba, sihiri aka yi mai, kamar dai da muka karanto a baya a cikin suratul shu'ara. Qala ya qauni, sai annabi salihu ya ce ya ku mutane na, limatasta'jiluna bisayyi'ati qabla alhasana, don me kuke gaggawa a saukan muku mugun abu kafin aiki abun kwarai? Wato sun ce fa'atina bi azabillahi in kunta minal mursalin, ka zo muna da azabar Allah in kai kana cikin manzanni, inda gaske ne to ka zo muna da azabar Allah. Shine ya ce limatasta'jiluna bisayyi'ati qabla alhasana, don me kuke gaggawa cewa a saukan muku da mugun abu kafin abin kwarai? Ai kamata yayi ku yi imani, ba ku ce a saukan muku da azaba ba. Laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun, da dai kun yi istighfari kun nemi gafarar Allah ko da za a yi muku rahama. Ji sun karyata shi sun ce mai sihiri aka yi mai, kamar da biyo ya wuto mu ayoyin baya, sun ce saukan musu da azaba, sun ce abin nan da wa'anda suka yi imani da shi cikin su su sun kafirce mai, amma abin da yake ce musu ku nemi gafarar Allah, ku yi istighfari. Ya kamata mai wa'azi, ya kamata mai koyarwa, ya kamata mai shiga cikin lamarin jama'a yayi kokari ya jawo su zuwa ga abin da addaidai, ya kasance yana gaya musu da tausayin su, yana gaya musu da tausan murya, yana gaya musu tunani ne ya za su yi su imani. Idan mutum biyu suka je wajen da'awa, guda ya je ce na gaya musu sun ji ko basu ji ba, babu abin da ya daman, guda kuma ya san mutum ɗaya yayi imani da shi wahi cikin su, wanda mutum da ya imani da shi ko nan shi da annabi sallallahu alaihi wasallam zai aika Ali bin Abi Talib a Khaybar, hadisin Bukhari da Muslim, hadisi Abu Huraira, sai ce la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khayrun laka min humrin na'am, ai mutum daya ya shirya ta hannunka yafi a baka jajjayen raƙumma da yawa. Kuma da wannan ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi sauran annabawa, saboda ya fi su waɗanda suka yi imani da Allah, ya fi su waɗanda suka bi Allah da yawa. Don haka kowane mai da'awa fata ne mutane su fahimta ta hannunai, ba fata ne shine ya yi musu raddi ba, ba fata shine ya yi musu kakkausan magana ba, ba fata ne shine ya ce na gaya muku ko ku bi ko kar ku bi ba, a'a fata mutum ne suka fahimta addini ta hannunka, mutum ne suka aje laya, da suna amfani da laya saboda kai, mutum ne suka daina zuwa wajen bokaye saboda kai, mutum ne suka sai da kayan kida saboda kai, mutum nawa suka fara zuwa makaranta koyon karatu saboda kai, mutum nawa suka shiryu saboda kai. In kan samu mutane suka yi haka, ba sai an san ka a TV ba, ba sai an san ka a radio ba, ba sai an san ka a mimbarin jumu'a ba, ba sai an san ka da loudspeaker ba, abinda ake bukata mutane su shirya ta hannunka. Don haka kowa ya yi kokari, annabawan Allah haka suke yi, da tattausan murya suke kira mutane suna ce musu laula tastaghfiruna Allah, da dai kun nemi gafarar Allah. Duk wannan babbakun maganganun da kuka faɗi, duk wannan kakkausan maganan da kuka faɗi, ba zai hana in kira ku zuwa ga Allah ba. Laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun, a cikin suratul ma'ida Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim, sai Allah ya ce afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna, Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, lalle wa'anda suka ce Allah ɗaya uku ne sun kafirta, wa ma min ilahin illa ilahun wahid, babu abin bauta sai abin bauta ɗaya, wa in lam yantahu amma yaquluna, idan ba su hanu ga abin da suke cewa ba, la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim, lalle azaba mai radadi za su samu wa'anda suka yi kafirci. Aya ta gaba sai Allah ya ce afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna, shin ba za su tuba zuwa ga Allah ba su yi gafara? Cewa suka yi Allah ɗaya uku ne, amma Allah yana cewa afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna, haka ya kamata kowane mu mai
mu'amala da su a unguwarku ba kamata iske kuna ta musu kuna ta gardama ba ana ta kaza ana a'a kamata iske guda ya biyo ka makaranta da kake zuwa guda ya biyo ka wajen karatu da ake zuwa guda ya lalata kaya ne na kidi da yake damun mutane da su a unguwa guda ya ɗebe layar da agarai watan kana bin su a hankali domin duk in suka gyaru to ayyukan su na kwarai daga ran nan za su koma cikin aljihunka za su koma cikin ma'auninka a rubuta maka ladar sallarka a rubuta maka ladar sallar wannan na unguwar ku da baya sallah dan yanzu kai kasa yana sallah a rubuta maka ladar azumin da kake na alhamis da attanin a rubuta maka ladar azumin abokinka da kasashe na azumin alhamis da attanin a rubuta maka ladar zuwan da kake makaranta a rubuta maka ladar zuwan da abokinka kai makaranta duk ayyukan alkhairi da ka aza wani bisa za a rubuta maka ladarka a rubuta maka ladar shi aikata ba tare da an rage lada tai da komai ba don haka sai annabi salihu ya ce ma mutane ne bayan sun ga mai kakkausan magana sun karyata shi sun karyata Allah da ya aiko shi sun ce ba wanda ya aiko shi sai ce laula tastaghfiruna Allah da dai kun ne mai gafara Allah la'allakum turhamuna ko da za ku samu rahama wata abin da yake fata shine su samu rahama ubangiji haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake da mutane ne lokacin da ya je Taif aka jefe shi aka yi mai rotsi akai jini na tarara har ya cika takalmi nai ya ce Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun ya Allah ka gafarta ma mutane na ba su sani bane yace zai yiwu Allah ya fi suwa cikin tsatson su masu bautar Allah shi kadai ba su hada shi da kowa wajen tarayya kakka yadda kai an ga ma bakan magana wajen da'awa lokacin zaka raddi lokacin zaka mai da martani domin an taba ka a yi an taba Allah annabi sallallahu alaihi wasallam baya rama ma kai ne sai dai an taba Allah ya an taba Allah kuma hikima kake ta mutane su fahimta in ba su fahimta ba sanan duk matakin da za a yi abi amma dai ka fara yi da hikima ka fara yi da lalama ka fara yi da uslubi mai kyawo udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati alhasana haka Allah ya ce a cikin suratul nahl kai kira suratul yusuf cikin suratul yusuf kai kira zuwa ga kai kira zuwa ga hanyar ubangijinka bil hikma suratul nahl ne ba yusuf bane suratul nahl ne ne fadi haka Allah ya fadi a cikin suratul nahl kai kira zuwa ga ubangijinka bil hikmati zuwa ga hanyar ubangijinka da hikma da wa'azi mai kyau wa'azi mai kyau don haka dukkaninmu ya kamata wa'annan abubuwan su kasance abin koyo gare mu jiya mun karanta ga kissa malikatu saba ya take cewa ka annahu hu wata magana da taushi ba ni yankewa cewa dole sai ni a daidai dole wanda ya saba mini to irin wannan ne laula tastaghfiruna Allah mutun ya saba ma amma kana mai gaya mai magana kana gaya mai magana mai taushi sai suka ce qalu tayyarna bika ka karanta shi na'am qalu tayyarna bika wa biman ma'aka sai suka ce mun canfa ka da kai da wa'anda attare da ku watan duk wani mugu abu ya same mu garin nan don kana kira zuwa ga Allah ne saboda kare muna wa'azi ne domin kana cewa mu baguma kanmu ne qalu tayyarna bika wa biman ma'aka qala ta'irukum inda Allah yace abin canfa ku na inda Allah ni ba nake zo muku da miyagun abubuwa ba miyagun ayyukan ku ne bal antum qaumun tuftanuna ku dai mutane kuke wanda aka fitina ba ku son ku bi gaskiya ba ku son ku kama hanyar gaskiya amma dan dai an yi muku wa'azi sai ku ce kuma ni kun canfa ni duk wani mugun abu ya zo gaggare ni ne wannan sha ce ma tsayara kaga wannan ya nuna cewa tsayara akwai ta tun kafin zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam shine canfi an samu kalmar tsayara daga abbay ana cewa abayara da fataha da badun ana cewa iyara da kasara ga badun duka ana cewa don haka canfi ne daga tsuntsu ne laraba in za su tafi wani abu sai a taki tsuntsu in yayi dama akwai sa'a in yayi hagu babu sa'a tayara cikin canfi ne in ka fito in bare bai fito da ya hadu da mai bakin tufafi sai ce yau babu sa'a sai ya koma gida da ya hadu da mai farin tufafi sai ya ce akwai sa'a da ya hadu da kila makaho ko wani mai abin nan sai ya ce yau babu sa'a ya koma gida kuma wannan ba gaskiya bane sa'a Allah yake bada sa'a amma abu ne wanda ya shiga cikin zukatan larabawa sun dade suna yi don shi annabi sai ya ce a bayara to shirkun kamar yadda yake cikin sunan Abi Dauda da cikin sunan Tirmidhi da isnadi ingantacce watan dayara shirka ne canfi shirka ne canfi shine ka canfa wani ka bada sa'a akwai abin da ake a ce laraba aka fara abubuwa ake samun sa'a da laraba da litinin da juma'a duk daga hannun Allah suke Allah shike bada sa'a don haka in za ka fara kasuwanci ka fara laraba ko ka fara alhamis ko ka fara juma'a ko ka fara lahadi ko asabar ko wacce rana ka fara ranar ta Allah ce kuma Allah shi yake bada sa'a babu wani abu da ya inganta cewa a fara aburan laraba hadisan da suka zo duk gaba ɗaya suna da rauni na ƙarshen rauni kamar ma hadisan kekerarru ne ba ƙaramin rauni suke da shi ba don haka
canfi yana cikin al'umma da yawa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa bai dai ba ku da makawa kun ga kun saba cikin lokacin jahiliya suka ce annabi meye magani ne sai annabi ya ce ku ce allahumma la khayra illa khayruka wala tayra illa tayruka wala ilaha ghayruka wace in ka ji wani abu ya nasa ma cewa abu kaza ne zai bada sa'a suka ce ya allah babu alkhairi sai naka babu wani tsuntsu da za a saki duk tsuntsayen ka ne allah babu wani tsuntsu da ba naka ba wala ilaha ghayruka ko babu abin da ya cicita a bauta ba sai kai ya allah watan shi musulunci kullun sun yake mutun ya tsarkake zuciya ta ga biya allah ya san babu mai cutarwa babu mai amfani mun karanto a suratul shura ni annabi ibrahim yake ce musu hal yasma'unakum istad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun wannan guma kan suna jin kun kun kira ko suna amfanin ku ko suna cutar da ku to abinda ake suka kudota babu mai amfani sai allah babu mai cutarwa sai allah wannan shine cikakken imani wannan shine cikakken tauhidi da annabi sallallahu alaihi wasallam yace allah ya ce in ka zo min da zunubai ba cike da bayan kasa ka zo min baka hadarin da kowa wajen bauta baka yadda akwai wani laya da za ta bada sa'a ba baka yadda akwai wani kaho da za a sama gidanka ya tsare ka ba baka yadda akwai wani tsuntsu da zaka saki ba in yayi dama akwai sa'a baka yadda akwai wani mai bakin tufafi da in ka gane babu sa'a ba baka yadda akwai wata larba da za ta baka sa'a ba baka yadda akwai wata larba gana ba baka yadda akwai wani safar ba da cikin shi abba a aure ake samu in kai yi haka to kana bauta ma Allah baka hada shi da kowa wajen bauta Allah ya ce ko ka zo min da cike da kasa na zunubai ni kuma zan zo ma da cike da kasa na gafara cike da kasa na magafira na gafara da jinkai don haka mu san zuciyarmu kan mu hada kowa da Allah a cikin zuciyarmu shi dai ka ba suwa shi ka hanawa shi ka amfana suwa shi ka cuta suwa wannan shi ake ma bayara su suka ce mun canfa ka yau saboda wa'azin da kake saboda kiran da kake zuwa ga Allah saboda suka abin bautan mu da kake yi saboda cewa da kake an aiko ka duk abin da ya same mu na mugun abu kai ne annabi salihu yace ta'irukum indallahi duk abubuwan da ke samun ku na can fara daga Allah ne ba wai nike ba nike kawo wani bakin baka sa'a ba nike kawo wani mugun abu ba bal antum qaumun tuftanun sai dai ku mutane kuke wa'anda aka fitina wa kana fil madinati wa kana fil madinati tis'atu rawdin yufsiduna fil ardi wa la wa kana fil madinati tis'atu rahdin a cikin madinan da aka aiko annabi salih akwai wasu mutane guda takwas wasu gungun mutane guda tara guda takwas na taran su shine kudaru kamar da muka bayani a cikin suratul shu'ara mutane gungun mutane ne guda tara wanda ke duddiyan manya ne duk wanda ake jin tsoro ne don shi Allah ce musu rahatun watan gungun mutane guda tara yufsiduna fil ardi banna kawai suke yadawa cikin kasa wala yuslihuna basu sulhu basu kawo gyara kanka da cikin masu ya hada banna cikin masu kanka zama cikin masu ya hada banna cikin kasa in ya kasance kai kayan kidi gare ka DJ kake DJ yake cha DJ eh DJ kake da waka iyaka kawai in an zo ya zo biki ko a kira ka kawai shi a sana'ar ka to kana cikin alladhina yusiduna fil ardi wala yusihuna masu banna a cikin kasa wanda yake ba su kawo gyara in ya zan kai kawai kide kide kake sa mutane cikin waya duk wanda ya saurari kidin na hakurin shi sai an baka zulubi kai kana cikin alladhina yusiduna fil ardi wala yusihuna in ya kasance kai kawai duk wani aikin sharholiya duk wani aikin lalaci ku ne gaba gaba kai ba a ganin ka ga ayyukan kwarai nan da yawa ya kasance kana cikin wa'anda kuke sharan masallacin ku mana masallacin unguwar ku wa'annan yaran da kuke zuwa da su wa'anda da kake shugabanci ana abin da bai dace ba ka juyo akalan su ku zo masallacin unguwar ku na juma'a masallacin unguwar ku na amsu salawat abi duk inda aka samu dauda da yanar gizo a share a gyara sai ka zan allazina yuslihuna fil ardi wala yufsiduna wa'anda ke gyara cikin kasa ba su banna in aka ce abokin ka wani da abokin ka wani suna gaba kai kokari kai zaka yin sulhun su
in masallacin unguwar ku aka ce ba mai generator babu mai yanzu kana cikin masu tahowa su tashi masallaci su nemi don Allah jama'a a taimaka ya ka hada naka a hada da rawani a gyara kaga ka zan cikin alladina yusrihuna fil ardi masu kawo sulhu cikin kasa masu kawo abin kwarai ku da yushi da dai kun mu fa duk wannan ayoyin da ake karantawa fa ana karanta ma dai kun mu ne nan mu kuka cika masallaci ga kunan da yawa kowa shi kadai ne Allah ke wa magana kowa shi kadai aka son ya ji da shi ake da an yi doki dai kowa karewa zai duk duniya mutum biyu ne annabi adamu da hawwa'u ne duk duniya mutum dai ne annabi adamu ne daga rashin hawwa'u ta fito daga nan wabassa min huma rijalan kaseeran wa nisaa to rijalan kaseeran din nan ku ne fa ake nufi ga kunan duk ku ne da yawa duk mu ne na rijalan kaseeran mata da accan gida su ne wa nisaa duk su ne haka kowa da shi ake an ta kun mun lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru kowanne ku dai ka tsaya kai tunane don haka sai ka kai wace gudunmuwa ka bai ta kai ka ki zama mai banna a cikin kasa ka zama mai sulhu don kakka sa kidi kakka sa banna kakki sa hotonki kakka sa hoton wata a Facebook duk wanda ya kalla sai an baka zunubi ka zan cikin alladhina yufsiduna fil ardi wa la yusrihuna ya zan wa'azi kake sawa ya zan magana ta kwarai kake sawa ko ba wa'azi ba magana ta kwarai kake sawa shi musulunci yawa gare shi ba dole sai kowa rika loudspeaker yayi wa'azi ba dole kowa sai ya zo masallaci ya tashi yayi wa'azi ko ya zan liman ba a'a da kai da makwabcinka da kai da abokinka ya zan kowa na jin daɗin zama da kai ya zan baka kawo banna cikin ƙasa ya zan ba mai ɗauko shawar kake da gidanka baka zuba ga hanya yufsiduna fil ardi kenan masu banna a bayan ƙasa kenan ƙasar ta watan shagar ta ko ina ta yi ba ta yi gidan makwabcinka mai zan ruwan gidanka in ka zo ruwan kwatami ba jawo su kake bai da za su shiga cikin gidan makwabcinka su shiga cikin hanya mai mota ya taka mai mashin ya taka duk abin da yake banna ne cikin ƙasa to ya kasance kana kame kanka cikin halayen kwarai akwai abin da ake cewa kaful adha kame cutarka mutumin kirki mai halin kwarai shine wanda cuta ce ba za ta kai ga wani ba ba zan yarda wani abu ya fito da gidanan zai cutar da makwabcina ba kai ba zan yarda in ci bawon aiba ba in yi suwa wani ya taka ya zame ba zan yarda in ne hito yanzu ai da aka cika masallacin nan aka taru in an ka tashi fita ba zan yarda in take kafar wani ba ba zan yarda kai wani ya zo takalmi ne wankaki in sa takalmi na in take nashi ba mutumin kwarai ko da yaushe duk abin da ya zan zai bata mu wani rai duk abin da ya zan banna ne kokari yake ya kame kai ne gare shi kuma in kowane mu yayi haka to duk al'umma za ta gyaru ba duk babu wani al'umma in ba mu ba duk mu ne al'ummar al'ummar duk ɗaya ɗaya ku ne mutum ɗaya biyu uku hudu haka ake ta tafiya Allah ubangiji ya gyara mu Allah ya sa kada mu zan cikin alladhina yufsiduna fil ardi wa la yuslihuna wa'annan mutum tara ɗin mu tsaya mu je da suka yi qalu sai suka taru suka yi meeting suka ce taqasamu billahi mu yi rantsuwa da Allah yanzu mu kadai ka san za wani abu a ce kowa ya rance bai faɗi shi ne aka yi haka yake su tara kaga iyakan mu'jiza ta Qur'ani yanzu su tara suka yi mutum ɗin su sai da suka ba kowa rantsuwa ga yadda za a yi don ka kowa ya fita ya faɗi yanzu ga yana ana ta faɗi wajen tafsiri kowa yana ji kaga Allah ya kai wanda shi ne masani ga asirin su Allah ya ɗauko Allah ka rufa muna asiri duniya da lahira yanzu wannan mutum ne ba aka yi da daddare ana an shirya abin da za a yi sai da aka ba kowa rantsuwa amma ga yana karantawa kowa har cikin sallah cikin tahajjud ana karantawa kowa yana ji da last week ko ina su dai suna karantawa kowa yana ji da an ɗauko kowa da channel ana fasara da kowa da yare ana ji ana cin da idudi sai ana tafsiri ana karanta musu yarbawa suna ta suna yi ana karanta ko ina duniya asirin su ya tono Allah ka rufa mana asiri qalu taqasamu billahi suka ce ku rantse da Allah lanubayyitannahu za mu bi dare mu kashe shi wa ahlihi da shi da iyalai ne annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan wa'azin thumma lanaqulanna li walihi sannan mu ce majibin tare ba an ce fariqan yahtasimu ba akwai wanda suka imani da shi yan uwa ne dangi ne wanda suka imani da shi sai mu ce musu ma shahidna mahlika ahlihi mu wallahi ba mu halacci inda ya halaka ba mu san an yi ba wa inna lasadiquna kuma mu lalle gaskiya muke faɗi ku zo ayi haka nan mu ne kuna iyawa kaga Allah ya tona musu asiri Allah ya fidda asirin su ga yan ba su samu nasara abin da suka yi ba ga duniya ana la'antar su ana jin abin da suka yi wanda yake ba mai kyau bane shine yufsiduna fil ardi wa la yuslihuna kenan kakka idan an shiga meeting da kai ya kasance meeting din cuta ma wasu ne meeting din cuta ma al'umma ne kakka idan kuna ganawa don shi Allah ya ce la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqati aw ma'rufin aw islahin bainan nas ومن يفعل ذلك ابتغاء
Allah ce la khaira fi kathirin min najwahum dine kaga ana mutane ana tare ana kukus babu alkhairi cikin mafi yawan mutane da mutane ke illa mun amara bi sadakatin sai in mutane da ake za yi umuni da sadaka ya za mu yi mutara kudin da za aka zaga talakawa ga mabukata ga marayu gari ga kaza ya za ai au ma arufin ku wani abin kwarai kun yi mutane kuna tana ya za mu yi mu fara sharan masallacin mu ya za mu yi masallacin unguwar mu ya za mu yi mun kafa wata kungiya ta taimakekeniya ya za mu yi in zabe ya zo mu zabe mutumin kwarai wata ya kasance abin kwarai ne ma'rufin aw islahin bainan nas ko kuma sulhu tsakanin mutane sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika malamai suka ce wannan ko ba don Allah akai wannan bayani ko ba don Allah akai ba la khaira fi kathirin min najwa ko ba don Allah akai ba alkhairi ne saboda me saboda karshen ayat sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika tibga amrbatillahi duk wanda ya haka don neman yadda Allah fa sawfa nutihi ajran azima zamu bashi babban lada ta lahira kenan ayar farkon ta yace babu alkhairi sai wanda ya daya daga cikin wannan baraka wa'annan alkhairi ne bi gaddin nazari ko saboda miya kai shi suka ce misali yanzu ko kafiri yazo yace zai bada sadaka sadaka don Allah jama'a taru akwai marayu a taimake su sunan abin da yayi alkhairi yayi kuma kafiri zai don Allah zai da ikhlasi amma sunan abin da yayi alkhairi yayi yanzu da kafirin da zai zuwa yace akwai marayu da yawa don haka ni na bada miliyan 1 ku abukai na gaya ku ne kaza kaza ku ne musulmi ku zo kuma ku bada miliyan 1 mu hada aye a taimaka ma marayu da wani kafirin da zai haka da kafirin da zai cewa a sawo bom a dinga tadda umma musulmi wani yafi kana hadawa biyu baka hadawa shi wancan aiki alkhairi ne malamai suka ce ayat ta nuna cewa aiki alkhairi ne ko ba saboda Allah akai ba saboda me saboda Allah ya ce haka ibnu qayyim ya ce haka shaykh sayyid ya ce saboda me la khaira fi kathirin min najwahum duk mutum din da jama'a ke babu alkhairi ciki illa mun amara bi sadaqatin sai wanda yayi umuni ayi sadaka mutum ne da za a cewa ayi taimakekeniya aw ma'rufin ko ayi wani abin kwarai aw islahin bainan nas ko ayi sulhu tsakanin jama'a sai Allah ya ce gaba sai Allah ya tabbatar da waɗannan abubuwan suna da alkhairi ga duk wanda suka zo sai in musulmi yayi fa in don Allah yayi fa sai Allah na in don Allah kai wannan kana da lada babba a inda Allah ma sai ce wa man yaf'al zalika tibga amrbatillahi wanda yayi kuma don neman yadda Allah fa sawfa nutihi ajran azima ya ji lahira yana da lada mai girma kaga sai kasance shi ya samu alkhairin duniya shi ya samu alkhairin lahira daga nan ne malamai ke cewa ibada mutaaddiya tafi ibada kasira misali yanzu da ka tashi cikin dare kai sallar raka'a dubu ga ka bada naira dubu kyauta ko ka ce da miskini dubu saboda in kai sallar raka'a dubu in aka yi rashin sa'a ba don Allah kai ba gaba ɗaya zero ba don ka baka da komai amma in ka cire mutum dubu ko ba don Allah kai ba za su koshi ko ba za su koshi ba yanzu in ka ba mutum buhun shinkawa in ba don Allah kai ba in yadda ba aka cace an ki koshi saboda ba don Allah ba ne da wanda ya bai don Allah da wanda ba don Allah ya bai ba don siyasa ya bai duk in an ci za a ji zuri ko za a ji an koshi za a ji ciki ya doka saboda haka shi ibada wanda kai abinda ibada mutaaddiya wanda amfanin ta ke kaiwa ga wani in ka taimaka ma wani ladan da ake samu yafi ka tsaya kai dai kai taka ibada wanda ba ta kai ga wani saboda me saboda taka da an samu matsala ya zamba don Allah kai ba babu amfanin duniya babu na lahira amma wanda ka taimaki wani ko kai ba don Allah kai ba to shi ya amfana amfanin da yayi wani abu ne na kwarai a nan rayuwa ta duniya ma ka kasance duk mutum din da za a shiga da kai mutum ne na taimako na abin kwarai kaka yadda irin wannan mutum ne na mutanen da Allah zai yusudu na fil'adi wala yusrihu kaka yadda mutum ne ya za a kai hari gari kaza ya za a yi a kashe suwa ne ya za a yi a sabatta suwa ne ya za a yi a doki duke suwa ne ya za a yi a roshe suwa ne ya za a yi a koya musu wani shaye shaye ya za a yi a shigo da kanka zai irin wannan mutum ne za a yi da kai mutum ne wanda babu kyawu ga wasu da suka yi Allah ya tura musu asiri a nan cikin Qur'ani sai Allah ya ce wa makaru إن في ذلك لآية
sai Allah ya ce wa makaru makaran sai mutanen annabi salihu suka shirya makirci wa makarna makara wa makaru makaran sai mutanen annabi salihu suka shirya makirci wa makarna makara mu kuma muka shirya walwale makircin su wannan la yashurun hasali su basu ma gane ba basu gane ana haka ba suna can suna shirye nasu Allah na shirye walwale musu nasu kun ga makar su gare su sun kuka shirya makirci shi kuma Allah sai muka ce ya walwale makircin da suka shirya makirci sifa ce wanda yake ba ta suka bace ba ta yabo bace tana iya zama ta suka tana iya zama ta yabo don shi ba a siffanta Allah da ita siffanta wa mutlaqan amma ana siffanta Allah da ita fi muqabil idan wani ya shirya idan wani ya shirya ka shirya makirci domin ka jefa wani ciki wannan ba siffar yabo bace siffar suka bace to amma in wani ya shirya makirci ya shirya maka makirci ya shirya maka ramin mugunta sai kai yi mai dubarar da shi ya fada ciki wannan siffar yabo ce siffar haduwa ce kai baka shirya maka kowa makirci ba amma shi da ya shirya maka makirci ya gina maka ramin mugunta sai ka kada shi ciki to wannan ya nuna ka hadu haka wannan siffofi ne irin wayanda ba a siffanta Allah da su mutlaqan amma ana siffanta Allah da su fi muqabil in wani ya shirya irin wannan sai a ce Allah ya mai san mai nufi ne fa'amuru mun ta da farko wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yukhrijuka أو يثبتوك أو يخرجوك أو وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ليثبتوك أو يقتلوك wannan aya ba ka ta fara ba wahala ba Ibn Jawzi ya kawo wata kissa cikin Akhbarul Hamka wani tafi ne yace wani yazo yana karanta wannan aya sai yace wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yujrihuka aw yaqtuluka yadda aya take aw yukhrijuka aw yaqtuluka lokacin da kafirai suke maka makici kai annabi li yuthbituka suna so su daure ka su bakka dan aw yukhrijuka ko su fice ka daga makka aw yaqtuluka so sai su ko su kashe ka shi kuma sai karanta wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka lokacin da kafirai ke maka makirci domin su daure ka aw yujrihuka ko su maka miki aw yaqtuluka ko su kashe ka sai ka take baka take bace to wanda ba samu kashe ba miki zai mai sai Allah ya ce wa yamkuru wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin kun gana Allah ya siffanta mahallin shahid Allah ya siffanta makircin da suke sace shi ma yana musu wata yana walwale nasu makirci wannan ba siffofin Allah sun kasu kashe uku akwai siffofin da aka tabbatar ma Allah tabbatar siffofi sun kasu kashe uku akwai aka tabbatar ma Allah tabbatar suwa mutlaka kamar siffar rahama saboda siffar rahama siffa ce ta kwarai 100% kamar siffar ilmi kamar kudura kamar irada kamar kalam kamar rahama kamar nuzul kamar mashi'a duk wannan siffofi ne wanda yake na kammala ana tabbatar ma Allah su mutlaqan akwai siffofin da ba a tabbatar ma Allah su mutlaqan kamar annisyan wa ma kana rabbuka nasiya kamar annaw la ta'khudhu sinatun wala naw kamar almaut hayyu la yamut irin wa'annan siffofin nan kasa ba a tabbatar ma Allah amma su kuma akwai wasu siffofi kala na uku su kuma wa'anda akwai lokacin suka zama haduwa da kammala akwai lokacin suka zama aibi to lokacin da suka zama kammala ana siffanta Allah da su kamar nan in mutum ya kulla makirci sai ya kasance shi an kulla mai makirci ne ya koma gare shi kamar kai innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida su suna killa da kai da makar duk ɗaya ne suna killa nasu kaidi muna killa da za su fadawa cikin kaidin su kamar istihza wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun kama khid'a yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum
suna dukkanin su wannan kusan ma'anar su daya ka shirya wani abu ka shirya wani zagon kasa ga wani kana malam bai san da kai ba kana nan kana tai ya san da kai ya kyale ka sai ka zo ka kada shi kaga ashe kanka na ka kada ciki ka fada yadda Hausa yake cewa a gargadi mai gina ramin mugunta in ka gina ramin mugunta karshen ta kai za ka fadawa ciki don kai almakar tana daya daga cikin wannan sifofi amma siffar da ta tana kasa wanda ita gaba ɗaya babu alkhairi ciki to ko an wa Allah kaga Allah ya ce wayamkuruna wayamkurullah innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida Allah ya ce ta yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum yana fadi in sun yana mai san musu amma in ya fadi siffa wanda babu alkhairi ciki gaba daya sai ya ce in yuridu khiyanataka faqad khana Allah min qablu sai ya ce fa amkana minhum ya ce fa khanahum ba saboda khiyana ba siffa kwarai bace in sun zo su khiyana shine a baka amana ka canja amana sai Allah ya ce ma annabi in sun ci amanar ka sun so su ci ta Allah kafin kai Allah ya fi karfin su Allah bai ce shi ma ya ci tasu ba saboda ci amana ba siffa ba siffa kwarai bace ina fata mun fahimta ko to wannan shine wa makaru makaran wa makarna makara suka kulla makirci muka kulla walwale makircin su suna can suna kullawa ba san Allah ya sa abin da suke ba je yanzu wannan mace din da suka yi sun azaba babu wanda ya san su yanzu ya ka tono asiri kowa kowa da duniya ya ji abin da suka kulla wahum la yashurun hal hali basu ma san Allah yana yi ba basu yi shu'ubi basu ma gane lokacin da Allah yake bayan shi ya san lokacin da suke nasu sai Allah ya ce fanzo kaifa kana aqibatu makrihim diba kaga karshen makircin da suka kulla anna dammarnahum cewa mun dammara su mun hallaka su wa qaumahum da su da mutanen su ajma'in dukkanin su mun dammara su da su da mutanen su dukkanin su sai Allah ce fatilka buyutuhum khawiyatun ga gidajen su nan kuna gani su suka fi kusa da gidajen ku na Madina babu wani annabi da ya fi kusa ga mutanen suka fi kusa ga annabi sallallahu alaihi wasallam ta kusan gari kamar mutanen annabi salihu mun ce annabi har ya wuce ta garin su ko na muna tafsirin sura shu'ara na karanta muku hadisi da annabi ya dawo da tabuka ya biyo mala'ikun salih har yanzu cikin Saudi Arabia garin nasu yake sai Allah tabaraka wataala ya ce fatilka buyutuhum khawiyatun ga gidajen su can kuna gani ga su can babu ko wa cike ga su can ruguzazzu ga su can rusassu bima zalamu saboda zaluncin da suka yi inna fi zalika la ayatan liqaumin ya'lamun lalle cikin wannan akwai ayoyi ga mutane masu ganewa mutane masu ilimi ya ku mutanen makka ku fahimta ku zo kuma ku yi imani domin kada abin da ya cin mawa'icin mutanen ya cin muku wa anjayna alladhina amanu Allah ya ce wa anjayna alladhina amanu sai muka tsarsar da waɗanda suka yi imani haka ku mutanen makka kada kafircin musun ku ya hada musun ku su yi imani za mu tsarsar da waɗanda suka yi imani cikin kuma haka aka yi an ka zo yakin badar Allah ya tsarsar da waɗanda suka yi imani yanzu suna tare da annabi su kuma manyan su Abu Jahal su Umayya bin Khalaf sai Allah ya yi danne karshen su ya kasance Allah su ma ya dammara su ya halaka su dukkan halakawa don Allah ya alƙawari wannan al'umma ba zai halaka ta duka ba amma manyan sai Allah ya sa suka zo suka fito baqaran wa ya annas kamar yadda Allah ya siffanta su a cikin surata Ali Imran suna girman kai suna gwada mu mutane sun isa ashe Allah marketing da suke kullawa a Makka shine ya jawo su su fito su ga sun kai domin ya sa a jefa su cikin rijiya su ma Ali bu Badar rijiyar nan ta Badar wa anjina alladhina amanu wa kanu yattaqun muka tsarsar da waɗanda suka imani suka kasance da takwa isa annabi lodu bata da tsawo ina tsammanin muna iya sa ta ko kuma ka ambatan musu annabi lodu kuma can me yace yace walla kada arsana du'a ba fine ga wancan walla kada ataina dauda dai yace waludan kuma da annabi lodu in qala liqaumihi lokacin da yace mu mutane ne ata'tuna alfahishata shin kuna zo ma alfasha aikin luwadi alfasha Allah ya kira shi kwata kwata wa antum tubsiruna kuna gari da idan kuke zo ma wannan aiki
me wannan aiki alfashar kuke zo mun zoma a innakum lata'tuna rijala shahwatan yanzu kuna zoma maza saboda shawa min tunin nisa'i kuma bayan mata ga mata Allah ya halitta domin a zo musu da shawa a aure su amma idan maza kuke zoma bal antum qaumun tajaluna lalle ku mutane kuke jahilai wannan aikin jahilci ne ruwani aikin jahilci ne aikin banna ne aikin bata ne Allah ya tsare mu fama kana jawaba qaumihi fama kana jawaba qaumihi illa fama kana jawaba qaumihi babu abin da ya kasance jawabin mutane annabi lodu illa an qalu akhiju ala lut min qayyatikum face kawai cewa suka ku fidda mutanen annabi lodu da wanda suka imani da shi ku fidda su daga garinku innahum unasun yatatahharuna su mutane ne masu son tsarkakuwa kaga su kansu sun tabbatar da ba su da tsarki watan mai wannan aikin ya san aikin kazanta ne yake aikin zoma sok away aikin kazanta ne aiki ne na wa iyazu billahi aiki ne na wanda Allah ya siffanta mutanen da ke ne jahilai ne mutanen da ba jahilai ne mutane ne wanda ba su tsarkaka mutane ne masu zoma alfasha masu yin wannan aikin Allah ya shiryar da su Allah ya sa su daina Allah ya ganar da su gaskiya Allah ya tsare waɗanda ba su yi daga sharrin waɗanda ke yi fa anjaynahu sai Allah ya ce sai muka tsarsar da annabi lodu wa ahlahu da iyalai dai illa imra'atahu face mata tai kaga imra'atahu tana cikin ahlahu istithna'i ne muttasil wata an tsar da iyalai ne banda mata tai don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin matan annabi suna shiga cikin dalili ko shine irin wayannan da kuma abinda ya zo na wani hadisi da ke tabbatar da haka ya zo da Allahumma salli ala muhammadin wa ala ali baitihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi don haka duk sun shiga cikin alihi kenan don haka matan mutun cikin iyali ne take qaddarnaha min al-ghabirin mun ga mun kaddaro mata tana cikin wanda aka bari baya wato wanda za a halakawa an fita annabi lodu ya fita da mutane ne ita bata fita ba sai ta kasance cikin wanda za a halaka sai halaka ta zo ta same ta sai Allah ce wa amtauna alaihim matara sai muka yi musu ruwa wasu irin ruwa wasu malamai suna cewa duk inda kalmar matar ta zo cikin qur'ani mummunar ruwa take nufi in kalmar ruwan sama na kwai zato da al-ghaif al-ghaif shine ruwa iz yughashikum nu'asa amanatan min wa yunzilu alaykum minas sama'i ma alli yutahhirukum bi ba wannan ba akwai ghaif alarmaya kaji mu walan wa yunzilu al-ghaifa huwa alladhi yunzilu al-ghaifa in gaif yazo yana nufin ruwan sama in matsar yazo cikin qur'ani a wajen qur'ani matsar da gaif suna nufin ruwan sama amma cikin qur'ani matsar yana zuwa da azaba na halaka in wanda aka wa mutanen annabi nuhu fasaa maqawul munzarin Allah annabi Allah subhanahu wataala ce tir ya munana irin ruwa da ake wa wanda aka wa gargadi kuma suka kibiyar gargade Allah ya ba mu ikon biyar gargadin da ake muna ya sa mu wa astu da wayannan kisoshin da ake gaya muna dama ana gaya muna ne ana gaya mutanen makka kafin mu cewa ku yi imani da Allah ga karshen wayanda suke imani da Allah irin da malaikatu saba ta yi in kuma ku kiya ga karshen ku irin da aka wa mutanen annabi Saleh irin da aka wa mutanen annabi Lodu abinda mun ka fadi daidai Allah ya ba mu lada kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu ya shafe cikin littafanmu sai akwai tambayoyi da muke ansawa Yeah.
Assalamu alaikum. Malam Allah ya kara maka ikhlasi da tawaru nan baya ta ita ce malam ni ne nake sallah a masallacin da ake yin rak'a 14 kuma ina son na yi 11 sun ko zan iya jiran har su yi rak'a 2 sannan in yi shafa'i tare da su kakkai haka kai ka shiga an yi biyu din da niyyar kai ba'dal isha'i sai ka ci 11 bai haka kake so ba babu laifi ko an sha ku amma kai tuna kake so sai ka shiga rak'a 2 ta farko da niyyar cewa kai ba'dal isha'i tunda ba da ita ba an rubuta annabi na 13 ai an rubuta annabi na 15 hatta ba'dal isha'i da yake guda biyu sannan sai kai tsawon 11 amma kakka bai kai zaman ka suna sallah fasajadu illa iblisa kakkai haka dai kana zo da masallaci ko ai sujuda wallahi ta'ala alam. Assalamu alaikum. Allah ya kara malam lafiya. Me da ni ba don malam don kunni da malamai SSU. Zubar sada. Gaskiya suna jin ka gaga ka ta gaba da ce gaba da ce gaba da ce. Ba wani da hinkali me sa baka to aka tantance daga wani abu da kai ladiya. Assalamu alaikum. Allah ya sada. Malam tambaya ita ce menene matsayin yin waya da saurayi da yake yi da kurwarsa amma an ga ta addini da kuma ladabi na waya har tsawon minti 30 ko minti 40 ko ma awa daya. Kila wani abu mai muhimmanci suke tattaunawa ko zai yi suna tattaunawa abu mai muhimmanci ne wannan tambayoyin tun kwanakin nan da ake tsallake su nake muna tafiya ko dai a gyara ko a gyara tsakanin da Allah a yi abin kwarai azan Allah dina yuslihuna fil ardi wala yufsiduna kawai ko ta mutum. Assalamu alaikum malam da fatan ka dawo lafiya. Allah ya kara lafiya imani tawazu da kuma ilimi mai amfani. أحبكم الله الذي أحببتني فيه دكانين كنا سنكو سبو ده الله الله يحكم أتكين الجنة بيوس آمين على النبي محمد صلى الله عليه وسلم آمين تنبيع تايتس جون الله مالا ينا علاجة يجب يجب المسجد باين صلى الله عليه وسلم nagode malam Allah ya ƙara kare malam da malamin mana sunna tare. Wannan matsala ce mai sabani matsala ce wadda ba ta tada jijiyar wuya wanda ya zo ya yi sallar ya shigo bayan la'asar ya tahiyatu masjid akwai malaman da suka tafi ana haka wanda ya zo bai yi ba akwai malaman da suka tafi ba a haka. Sheikh Shaibatul Hamdi yana cewa babu har annabi ya yi shekara 150 da rasuwa ba san wani abu da aka ce ma zawatul asbab ba a san wani abu da ake cewa zawatul asbab ba sai daga baya aka sani wace me zawatul asbab. Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwa ta ya ce kada ku yi sallah bayan la'asar sai rana ta fadi. Daga baya Imam Shafi'i Allah ya mai rahama shine na farko da ya fara tahowa da kalimar zawatul asbab ta ku wasu salloyi su suna da sababi to banda su kamar misali wanda ya shigo masallaci ya kabbarta sallah kawai yayi tahiyatul masjid shi ba na fila ce bayan la'asar ba shi tahiyatul masjid ce yayi ba tana da sababin da yasa ake yin ta don haka banda irin ta wanda ya dawafin ɗakin Allah ya gama yayi wannan to sababi yasa ake yin ta don haka wa'annan ana ce musu zawatul asbab. Malamai da yawa wannan ijtihadi na Imam Shafi'i ya karbu daga gare su da yawa suna ganin cewa banda sallah wadda tana da sababi abinda aka hana bayan la'asar har rana ta fadi bayan asuba har rana ta fito shine sallah da bata da sababi haka kawai ka tashi ka kabbarta sallah babu dalili kawai ya kasance ta aka hana amma in tana da sababi to ana yi. Wannan ya burge malamai da yawa kuma malamai da yawa sun yi fatawa da haka akwai wanda ke ganin gaba ɗaya ba a yi saboda me saboda kamar abin da ya hudu dazu Imam Shafi'i shine na farko da ya fahimtawa da wannan ijtihadi na zawatul asbab na ɗaya kenan. Na biyu sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance in ya ga mutum yana sallah bayan sallah asuba yana mai bulala kawai bai tsaya ya tambayi mai sababi ce kake ko ba mai sababi ba ce ga kawai ya dauka ba a yi sannan shi kai ne da ya dawo ful wada'i bayan sallah asuba da ya fito makka sai ya kiyin tahiyatul masjid ya kiyin zakatai tawaf
alwannan lokacin sai ya fito ya kama hanyar Madina sai daga rana ta fito sannan ya tsaya wa'annan kauyen guda biyu da ake yi bayan tawafi wata kamar ana cewa farkon wannan al'umma suna ganin cewa ba a yin wasu wata sallah bayan la'asar har rana ta fadi ba a yin kuma bayan asuba har rana ta fito wannan kamar ga muku matsala ce mai ishtihadi in haka kai ma ka fahimta wannan shine mazhaban malikiya shine mazhabar hanabila ba matsala bane in kuma ka fahimce da shafi'iyya suka fahimta cewa ana yi in sawatul asbab ne kai insha Allah babu iskali saboda wanda yayi raka tayin fajar bayan sallar asuba annabi ya tambaye ta rutu alfajar ce yabban mai kaga lokacin da ba a sallah ce amma ga wani an samu yayi rakawai guda biyu da yake suna da sababi wancan ne yamman ta haka insha Allah mas'ala mai sauki ce wanda ya fahimci ana yi yayi wanda ya fahimci ba a yi ya bari irin wannan matsalolin mun ba mu taba daukar su abinda dole sai an bi kaulin wane ba ko sai an bi kaulin wane wallahi ta'ala Allah ya saka wa malam da mafi akai tambaya ta ce mace mai ciki idan ta sha azumin watan Ramadana menene ya fi dacewa ta yi ciyarwa mukan ta tafi azumin bayan sallah mu asa ta jiya malam Yusuf tambayoyin ga kanta guda ta karshe kawai ga wata nan an ba kanta guda ta karshe baka ba ta ce suwa malam ina azumi kuma ciyar hankuri ya dame ni ko zan iya saka magani a ciki eh zaka iya saka magani maganin da ake sawa ga hakora ko na ki sa cikin hanci kamar masu shaka inhaler ko maganin ciwon ido da ake sawa ko maganin ciwon kunne ko an ji shi ga makoshi ba ya kare azumi akwai fatawa ta malamai ko an ji wa'annan ga makoshi ba ya kare azumi na farko ba abinci bane na biyu kuma ba kaiwa ga makoshi yake sa azumi ya kare ba sai abu ya kai ga hanji sai abu ya kai ga ciki kuma wannan ba abin kana iya sa maganin ciwon hakora kam ana iya lasa abinci ma ga halshe aje ya ji gishiri ko bai ji gishiri ba ka kai ga hakora ma kaga ai ba ga halshe bane ba inda zai wuce bane kuma digawa ake yi don haka babu matsala ko kai wallahi ta'ala alam subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum